Assalamu alaikum kyawawa Ramadan Mubarak. Sunana Raja'atu Muhammad Mamman mai da Ibrahim Sambo wacce aka sani da Dairy of the Northern Coast ko kashe Prada. Yau zan nuna muku yadda za ku yi farfesun kayan ciki da biredi da za ku tura da shi. Saboda haka, ku biyo ni. Sunan dai ga kayan ciki zan sanya lemun tsami domin ta cire duk dattin da ke cikin naman, sai ki zo ki sanya ruwan dumi. Bayan an sa ruwan dumi za mu wanke shi, sai na kuma black pepper ne, sai barkono, sai gyaɗan miya, sai kanamfari. Za mu sanya su mu daddaka su don za su ba mu garɗi mai daɗi a cikin miyar mu. Bayan mun daka za mu ajiye shi a gefe. Nan kuma citta ne, sai attarugu kore da kuma ja, da mu sanya albasa, mu sanya tattasai, mu jajjaga su. A cikin pan za ki sanya man gyaɗa, bayan ki sanya man gyaɗa ki sanya albasa ki ɗan soya su sai sun fara ƙanshi. Bayan sun yi ƙanshi sai ki zo ki ɗauko wannan jajjagen ki sanya a ciki, ki sassoya su, sai ki ɗauko kayan ciki da kika wanke shi ki zuba. Bayan kin zuba sai ki ɗan jujjuya, ki ɗauko wannan barkono da kika daka, sai kuma nan paprika ne, sai kuma sinadarin zaƙin miyan mu za mu sanya shi, sai mu jujjuya kamar yadda kuke gani. Sai ki ɗauko ruwan ɗumi ki sa mu rufe. Bayan tana ɓararraka za mu yi biredi. Nan fulawa ta ne, sai na sanya siga, na sanya yeast, sai na sanya gishiri, na jujjuya su, sai na ɗauko ruwana na sanya. Bayan na sa ruwa na ɗauko gloves na sanya hannuna na ɗan jujjuya, sai na sanya kwai, sai na zo na ɗauko butter ɗina na sanya, na goge work surface ɗina, na zo na sanya fulawa, zan ɗan bubbuga shi har sai yayi laushi kamar yadda kuke gani. Zan sa a roba na mai man gyaɗa, sai in rufe shi in sanya a wuri mai duhu domin ta tashi da wuri. To gashi nan dai bayan minti 30 ta taso. Za mu yi rolling ɗin shi kamar yadda kuke gani kamar ball. Za mu ɗauko baking dish ɗinmu sai mu sanya butter, mu shashafa butter ɗin, sai mu zo mu ɗauko biredin mu sanya su. Za mu rufe shi tsawon minti 20 domin yeast ɗin ta gama hita ga baki ɗaya. To gashi nan dai bayan minti 20 ta ƙara girma, sai mu zo mu sanya butter ɗinmu, sai mu sa a oven ta gasu. To bayan mun sa a oven ga farfesu ɗinmu ta yi laude ta yi jau. Za mu ɗauko kwanon mu mai kyau mai tsafta mu sanya shi a ciki. Bayan mun sanya shi a ciki za mu ajiye shi, sai mu ɗauko curry leaf ɗinmu kamar yadda kuke gani mu sa domin ta ƙara mishi kyau da ƙanshi. Za mu je mu dubo biredin mu da ke cikin oven. Gashi nan ita ma ta gasu ta ɗau minti 20. To ga dai abin shan ruwan mu ta yi lau ta yi jau, amma kafin nan ya kamata in nuna muku yadda biredin nan ta yi laushi da kuma yadda za ku ji daɗin wannan farfesu da biredi. Kun dai gani, sabida haka a sha ruwa lafiya. Na gode, ni ce taku Shafraja. محمد رسول الله